Ke me haka? Lafiya? Ban gaya miki ba. Mafarki na ya zo. Da gaske? Ko dai wasa kike mu? Da gaske mana. To kin faɗa mishi kina san shi? How I wish zan iya faɗa masa ina son sa. To fa da matsala. Ba zai yiwu a ce ki zauna kina zancen abokin saurayinki ba. To yanzu hankali na ya kwanta. Share hawayenki. Ni kuma na miki alƙawari. Stop. Kike mu shiga daga ciki mana. Tsoron me kake ji? Me isa shekaru kullun yana karuwa maka amma tunaninka yana koma baya? Kawai Salim nake so. Shi nake so. You are very stupid. Baki tafasa mu ba ki kone ba. Za ki akwai rana da zan gani wannan faɗan rana irin wannan. Hakuri shine mafi aka. Fahimci me kake nufi. Na san abin da yake yawa cikin zuciyarka. Shi yasa na zo domin maka bayani saboda ka fahimci yadda abin yake. Babu abin da zaka ga mun yanzu fahimci ka kai hakuri ka fita. Me yasa ba za ka bari in fahimta da kai ba? Ka fita ne. Najib ba zan fita ba. Wallahi sai ka saurare ni. Wannan yana daga cikin kaddararsa lokacin sanyi.